Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da zuwa wannan tasha tamu mai suna Rahim TV. Idan yanzu ne farkon zuwanka wannan tasha, kada ka mance da ka danna mana subscribe, sannan kai mana liking, kai sharing, sannan kai mana dropping comment naka a comment section. Bayan rikicin Malam Sani Isa Kano da Dr. Hussein Libya, rikici ya sake ɓallewa dai da Muhammad bin Muhammad da Malam Isa Kano. To ku biyo mu a cikin wannan bidiyo domin jin wannan rikici tsakanin Malam Sani Isa Kano da Malam Muhammad bin Muhammad. To shi zaɗin ka mana raddi ko ka zage mu ba za mu kula sai da kai bawa ne, mu ne 'ya'ya masu yanci. Shi yasa duk duniya duk Najeriya ba wani malami da muka zo muna kare furfuran shi, babu shi. Kowanne wanda kake tare a Najeriya ba wanda muke kare furfuran shi, ba abin da ya shafe mu da shi. Mu muna kiran mutane a zuwa addini irin na manzon Allah da sahabbai, kuma a karantar da shi na manzon Allah da sahabbai. Babu mujamala, babu daga kafa, babu kare kungiya, babu kare kujera, babu kare furfuran wani tsoho, ba abin da ya shafe mu. To yi za ka ci muke da yancin faɗa abin da mu faɗa. Su kansu yawa ɗaliban izalan ai muna waya da su, mun san sun san mu. Akwai wani a cikin su me je karatu ya je yi ba, wani ya zo gama zabta ƙarya, wani malamin izala ya gama ƙarya, to sai yaro ya dan ji haushi sai tashi zai gyara, sai aka ce an dakatar da shi. To kai wannan kana da yanci a ina? Mu ko ba shegin dai sai dakatar da mu. Baka da yanci. In shi ka taɓa ganin ɗan ka tambaye shehu? To shi yasa baka mai da yadda duku suke bautan malamai fa yanzu fa ƴan izala sun fara bautan malamai. Sun fara idan malamin sa ne abu ko shugaban kungiyar su zaka da sako cewa idan har zaka iya kare abin da ka faɗa na cewa mai ɗaukan hoto girman zunubin mai hoto wanda ya dasa kyamara yake ɗaukan mutane a hoto ya fi girman zunubin mai yin zina. To ka zo ka faɗi wannan maganar, na ce in dai ka isa za ka iya kare ta, na kira ka, na turo maka goron gayyata na muƙabala, na ce ko a social media ka faɗi masallacinka, ka faɗi inda kake, ba na buƙatar watakila wani abu daga gare ka, kurin ka jira ni ranar da muka yi alƙawari da kai, za mu dora, za mu zo mu same ka. Amma abin mamaki saboda baka shirya ba, saboda abin da ka faɗa kai ma kanka ka san ƙarya kake shaci faɗi ne, sai ka buge da wata magana. Abin da kake cewa kamar yadda bidiyon ya zagaya mutane sun gani shine ka kafe hoto na kana cewa kai kana da yanci, kai ɗa ne mai yanci, kamar kana nuna cewa mu ba mu da yanci, muna wa wasu malamai aiki ne. To ai abin da ya kamata ka faɗa, zuwa za ka lissafo malaman da ka san ni sun ban waya, kuma waɗanda kake da tabbas cewa, ko kuma in kana da tabbas cewa ni ba ni da sana'a ƙarƙashin wasu na dogara nake musu maula don su bani wani abu, ai ba ɓoyewa za ka yi, ba mutuwa za ka faɗa. Ni na san billahi la ilaha illa huwa ko sana'a kai na fika, sana'a kai wallahi kai dai na fika. Dan ni yanzu dan da ban haifa ba ma yana da sana'ar da zai yi in ya zo a guri na. Waɗanda suke karkashi na suke cin abinci, wataƙila idan na lissafa maka su kanka ba dole bane ya ɗauka. Amma kai ne zaka zo media saboda ka kasa, ba ka da abin da zaka faɗa, saboda rashin kunyar ka ta ƙarya ce, baka shirya kare abin da kake kira akai ba. Ka zo kana cewa wai mu baka da lokacin magana da mu domin mu bayi ne ba 'ya'ya bane. Ai kai ka san ƙarya kake yi, ka kalli idan mu, irin maganganun da muke faɗa ka ce mu a matsayin bayi muke faɗan su, wallahi ƙarya kake yi. Kuma ko ka amsa goron gayyata ko kar ka amsa, akwai lokacin da in baka amsa ba sai na zuwa masallacin wallahi na ritsa ka, dan in ga ƙarshen zafin kanka da kake zuwa kana kafirta kowa, ka ɗebi kowa ka zuba a wutar jahannama yadda kake so, bayan kai ne tataccen dan wutan, kai ne wanda ya kamata ma ka zama gungumen wuta din, kai ne kuma kafirta mutane da kake ka sani kuma hadisi inganta, duk wanda ya kalli wani ya ce masa kafiri, to kalmar kafirci fa tana zagayawa ne gurin wanda ka kafirta. Idan ta je bata samu gurbin shiga ba kanka za ta dawo. Mutanen da ka kafirta ba za su iya lissafuwa ba. Kai wa'azin ka gabaki daya baka da aiki sai dai ka ce wani dan wuta ne, wani mushriki ne, wani kafiri ne da sauransu duka. Irin su alƙali Zariya ka ce kafirai ne. Dan ka shirya a cikin abinda sai ka kare kanka, in na zo gurin ka wallahi sai ka faɗa mun ta yadda alƙali Zariya ya zama kafiri. Sai ka faɗa mun kuma wane sharaɗi ne mutum yake takawa, sai ka faɗa duniya kai wane sharaɗi mutum yake takawa ya zama malami. Ai annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi sharaɗai waɗanda in dai mutum ya taka su, in dai mutum ya zo wannan gabar to ya zama malami. Kamar yadda ka ce Isa Alifantami baya cikin malamai saboda haka a daina sashi a lissafi, sai ka kare wannan ba. Saboda haka akwai maganganu da yawa waɗanda lallai ka shirya da kare su. Kaga
kafurta wancan alkali zariya da kai wancan malamin na farko kenan ka shirya kare wannan kuma ba da molan ka ba da hauka ba wallahi sai ka kare sannan da kace Isa Alifan Tami ba malami bane ba kai ne kenan malami na rantsa da Allah sai ka faɗi sharadai na zama malami wanda yake daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba daga bakin dan tasha irin ka ba saboda haka in kana ji da zafin kanka kana ji da wata yarinta da wasu yan kananun shekarunka wallahi mun fi ka ji da irin wannan saboda haka in ma ka san baka shirya faɗa irin waɗannan maganganun mu ga fito kana faɗa to shikenan mu mun yi atakin ɗinka kuma muna nan za mu zuba mu da kai mu ga ƙarshen rashin kunya kai rashin kunya kake ji da ita kuma muƙabala wacce na kira ka ko ka so ko ka ki sai an yi ta kuma sai ka ƙaryata kanka da kanka saboda haka da wannan ma nake jan hankalinka tun kafin dare maka kama sa ranar da kawai za mu zo mu zauna kawai ka karyata kanka da kanka kurin a wuce gurin ka canza da'awarka da kayin da kake yin ta wannan kurin shine abin da zan gaya maka in kunnen ka ya ji gangar jikinka ta tsira wassalamu alaikum Masha Allah, da fatan dai kun ilmantu da wannan bidiyo. To muna so mu ji ra'ayinku game da wannan bidiyo sannan kuma kada ku mance da ku mana subscribing, ku yi liking, sannan ku yi sharing. Mun gode.